Zulai, Habiba, Aisha, Shamsiyya, Fatima, Rakiya, Zainab, Ruqayya, Khadija, Umma Salma, Raba'atu. Kasa Abu. Dan Allah ya kace irin wannan. Ya kace irin wannan tsakani da Allah bawan mata. Kai wa ya faɗa maka namiji mai sa hula yana cin kuɗi na ne? Ai masu saka ɗan kwali musu suke cin kuɗi na. Baka ji ma wajen lissafin ba sunayen matan nake kira? Alhaji Shehu Kaduna mai SPC shi ya bani su. Kuma mata zan je in raba ma wannan kuɗin naira ɗaya. Yanzu a nan ba na rogo na. Saurara ma. Waya zan yi in birge yarinyar nan Murja wata take hawan motar tana wucewa. Yabba nawa ga wata shawara. Na'am. Ka san su matan wannan lokacin suna so su ga wani ne kai ko kuma da ka wuce a rinka cewa ga wani can. To in dai suka ga haka ne kai da kansu ma za su kawo kansu. Ma kai hikima. Ka gano ni kenan. Bare daga sana gano. Ka gano ni wallahi. To bari in sa su aljihu. Yabba ka gane ko? Tunda ka riga ka gano ni. Yanzu abin da zamu yi kana ji? Ina yan sandan nan masu tsayawa kan hanya. Wayannan yan sanda da suke tsayawa da katuwar kurikuran nan suke tsayawa suke kulawa da hanya. Na'am. Kawai mu je kai ciniki da su ka same su a daidaita. Sai mu ka sa 'yan sanda su kama maka ita a hanya. Kana tsuwa sai a kama ta. Idan aka kama ta sai mu je gurin kai ta zagin 'yan sanda. Ka rufe su da fada. Har ma ka fidda hannu ka zabga wa wani mari a cikin 'yan sanda. To in dai ta gar kaya haka kuma a ƙarshe ka ce a sake ta. Kai. Da kanta ma za ta kabo kanta. Na yarda wannan shawarar taka. Shine ba. Wato ta ga na cika na bunƙasa. Yawwa. Sai ta gani babban mutum ne. Daga nan sai in samu soyayyata. Ka san ita mace sai ta tunanin iya cin hatsi ne. Kai wani ne kawai kake sa wannan kayan. Ka san ni tsoron 'yan sanda garan kuma 'yan sandan nan kai kake mu'amala da su. Bari in baka kuɗin nan ka je ka gabatar da ni ka ba su. Ka shirya musu komai da komai. Ka sa hadda na kofar din ko ka san shi kansa sajan din yana tsoron wannan kofar din mai tsayawa cikin mota an saka duka an saka suna nan ciki to a san ni a duniya in anjima za ta wuce an gama sai mu je mu yanzu abin da zamu yi da kai bari je wajen kofar din to yana nan gindin tsoron wannan a zauni ina sauraron ka har ka ji komai ina sauraron ka an gama ba mata good yalla bai ya kokari alhamdulillah ya aiki kuma kai kuna kokari wallahi masha Allah Allah ne kadai zai biya ku kai Allah ya saka muku da alkhairi masha Allah ba ku ai kuna kokari wallahi yalla bai mu ba daga nan ga wannan masu fakewa da mu kuma shi ba saja yawa ranka ai haka kuma ya ba komai ai haka ai motsi ya fi labewa dai ina da yanda zan sai na kara ma fiye da wannan bawo mata dakwa ka gansu na kawai ka je kan katse Daushe kana da hikima. Ga ta nan mata to yarinya. Ai ga ta ka ganta can. Ka ga 'yan sandan. Ka je kawai. Woni na Hajiya Murja. Yanzu nan za a yi komai a ƙare. Ke ka kurin. Za ka ci ubanka. Ku zo ku gani bawon mata ina tafiya ta ku daidai a ce kai ku dai a ce ban morewa ba. Uban waye ba ku dama ku tsare ta? Bawon mata. Uban waye ba ku dama ku tsare ta? Ba takardunta. Bawon mata. Waye kai? So kake ka san ni waye? Ai muna so mu san ko. So kake ka san ni wane ne? Bawon mata. Ni ne na aiko a zo a gan kuɗin. Kai ne ka aiko a zo a gan? Yaushe? Ba kai dama ba ku. Wayo Allah daushe ya ta mana da. Daushe ya ta mana da wayo ni wayo madada. Domin samun sababbin komedin mu masu zuwa, ka yi subscribing shiga YouTube sannan ka rubuta Bawon Mata Comedy sannan ka danna ƙaraurawa. Za ku kasance tare da mu, Bawon Mata Comedy.